Ga wasu daga cikin muhimman abubuwa da suka faru yau a Najeriya. Ƙungiyar Boko Haram ta saki mata da yara 416 da aka sace daga Yaushe ta jihar Borno ranar 6 ga watan Yuli, in ji wani jagoran matasa. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya gargaɗi cewa duk wanda ke taimakawa masu garkuwa da mutane da bayanai zai fuskanci hukunci mai tsanani. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya nemi ƙararrakin masu zaman kansu don tabbatar da adalci da gina ƙasa. Gwamnan jihar Legas Sanwo-Olu da tsohon gwamnan Zamfara Yari sun yi kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai wajen yakar ta'addanci da garkuwa da mutane. 'Yan bindiga sun nemi a saki mutanensu 3 da aka kama domin su saki tsohon kakakin sojoji Major General Rabi Abubakar retired da matarsa. Akalla 'yan Najeriya 8,521 ne sun nemi mafaka a ƙasashen Nijar, Kamaru da Chadi daga Disambar da ta gabata shekara ta 2025 zuwa watan Mayun shekarar nan da muke ciki ta 2026 saboda rashin tsaro a arewa maso yamma da arewa maso gabas. Damsiya Mahe Gwandu, WM Hausa, birnin Kebbi. Haka kuma za ku iya bibiyan mu ta shafin sada zumunta na Facebook da TikTok domin sauraron sahihan labaran da muke ɗora muku.